bayani ne akan yadda zaka ci matarka akan doguwar kujera ko kuma akan 3 seater, akan 2 seater, akan 1 seater duka dai. Ke kuma mace yayin da mijinki yazo zai ci ki akan 3 seater, zaki kwanta mai ne, ki bubbuɗe ƙafafunki, ku gama wasanninku na tada sha'awa, ku gama shan baki, ku gama shan nonuwa, ku gama mammatsa ma juna sha'awa, sannan sai ki kwanta. In kika kwanta a rigingine wannan zaki, saboda yana da daɗi matuƙa, zaki ɗaga ƙafarki ɗaya ki ɗora ta akan saman kujera, ɗayar kuma da take ƙasa sai ki buɗe ta sosai, shi kuma sai ya zo ya zira ta ƙasanki ya hau ta samanki kenan. Yana yi ki ɗaga ƙafan nan sosai, a lokacin shi kuma idan ya shiga ke riga kin buɗe, zai ji ya shiga jikinki sosai, zai ji ya taɓo majiyar daɗinki, ya riga ya zira miki gindin shi can ciki kenan. Ke kuma sai ki ƙara buɗe mai ƙafafunki sosai ya hau samanki, yana yi kina ƙara taimaka mai da gwatso, idan yayi sai ki ɗaga mararki sai ki haɗa da tashi, yana yi kina ƙara taimakawa, kina ɗago ɗuwawunki, kina ɗago mararki, kina ƙara haɗawa da shi, kina ƙara yi, kina ƙara yi, kuna ƙara haɗewa juna. Idan kuna wannan sai ki lallaɓa ki samu ki haɗa bakinki da nashi, ku ƙara manne ma juna, ya zama da ƙafarki fa tana saman kujera kenan. Kin riga kin bubbuɗe, kin saki jikinki ɗaya, kin tabbatar kuma kin sa a ranki wannan fa ibada kike yi. A hakan yana yi kina ƙara manne shi, kina ƙara ƙanƙame shi, kina mai kukan shagwaɓa, kina mai kukan daɗi, kina ƙara kashe murya kina mai shagwaɓa, ba wai kawai ya zo ya hau ki diraras wai ke ga ki babban mace baki wani shagwaɓa, baki wani ihu, baki wani komai ba, ko da baki jin daɗi ya zamana kina ɗan mai shagwaɓa, kina ɗan mai raki. Wannan babu abin da zai tuna mai illa first night ɗinku, watan daren farkon ku. Idan har kina shagwaɓa kina ƙara ƙanƙame shi, shi ma zai fi samun jin daɗi a jikinki 100%. Amma ba wai ki kwanta ki dindirske, babu wani kuka, babu wani shagwaɓa da kika iya ba. Ke dai kawai kin fi sanin ya zo ya ci ki ya tashi. Ya zamana kina mai kukan daɗi, kina ɗan kashe murya, kina ɗan kuka mai shiga rai. Wannan kukan yana ƙara ma maza ƙarfi, yana ƙara musu ƙarmi, yana ƙara musu maura yayin saduwa da ke. Ko da baki jin daɗin, ya zamana dai kina ɗan bashi wani sauti wanda zai ƙara taimaka mai. Kina yi a hankali, yana yi, kuna ƙara manne ma juna, kuna ƙara manne ma juna. A haka zaki ga mijinki har yayi releasing. Idan kuma kan 1 seater kuke, shi kuma wannan zai zauna ne ya mimmiƙe ƙafafu, ya ɗai akan kujera, ke kuma sai ki zo ki hau kan shi. Ya zamana ke ce ranar ke ce zaki. Idan kika hau kan shi kika zura gindin shi a cikin gindinki, kina gwatsu a hankali, ki sa gwiwoyinki akan hannun kujera. Shi kuma yana zaune kan 1 seater ɗin, kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Yana zaune lokacin ya ɗan bubbuɗe. Ya zamana ke kin hau, ke kike gwatsan, kina gaba kina baya, kina gaba kina baya, kin zura gindin shi gabaki ɗaya a jikin gindinki. Kin manna mai nonuwanki a jikin ƙirjin shi, kin ƙanƙame shi. Kina gaba kina baya, kina gaba kina baya, kina gaba kina baya, kina gaba kina baya, kina kaiwa kina komowa. Ki ƙanƙama mijinki sosai, ai mijinki ne, baki da wani shamaki da shi. Ki ƙanƙame shi sosai, a haka kina taimaka mai, kina yi, kina yi, kina yi, nan take zaki ga yayi releasing. Ke ma kuma zaki samu biyan buƙata 100%. Salon kwanciya suna da yawa, amma ya zamana mace aƙalla ta san ko da kashi 10 ne a ciki. Kin wuce raini a gidan mijinki, kin zama zakka, kin kuma zama zakakura, kin zama ke ce tauraruwa a cikin mata. Ki san yadda zaki sarrafa mijinki, ki iya bashi yanda yake buƙata, ko a ina ya neme ki, ya zamana ke kin kasance fa